sarmadan ya masoya sarmadan har abada ni da ke marabewa kauna in ta yi da kewa mutuwa ce ki raba alƙawarin na yi rikewa ni da ke ba ki rabewa. Sarmadan ya masoya sarmadan har abada ni da ke rabewa na in ta yi da kewa mutuwa ce ki rabawa alƙawarin na yi rikewa ni da ke ba ki rabewa. Duniyar suna fada na ɓata yanzu ba wata hanyar kubita kuliyar cikin zanki nake ta nisawa sakini ya yi rufewa zuciya ta yi rufewa raina ya yi nufewa hankali ya cewa sarmadan ni da kai har abada ba rabewa kana in ta yi da kewa mutuwa ce ki rabawa alƙawarin ki rikewa ni da kai babu rabewa. Sarmadan ya masoya sarmadan har abada ni da ke barabewa kauna in ta yi da kewa mutuwa ce ki rabawa alƙawarin na yi rikewa ni da ke ba mu cikawa. Alƙawarin amana ne ki sani na sani muna ɗan ƙanana ki sani na sani na rike alƙawari ba zan cikawa kauna in ta yi da kewa mutuwa ce ki rabawa alƙawarin na yi rikewa ni da ke ba ku rabewa. Sarmadan ni da kai har abada ba rabewa kana in ta yi da kewa mutuwa ce ki rabawa alƙawarin na yi rikewa ni da kai babu rabewa.
sarmadan yar abada ni da ke farabewa kauna in jayi da kewa mutuwa ce ke rabawa alƙawar na jirgewa ni da ke ba rabewa sarmadan da kai har abada barabewa kana in jayi da kewa mutuwa ce ke rabawa alƙawari na yi rigewa ni da kai babu rabewa in jayi da kewa mutuwa ce ke rabawa alƙawari min yi rigewa ni da kai babu rabewa